السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاي ام اه كسكا اني كان كرا ديوا كدوبا دان الله كدوبا غني دوكونا دوبا سما ايتاتوانا كاي دا كير نا فيتا دا موتا كوما ماير دا ايتاما ايكي ني دا كير نا ماير دا موتا ايتاما غني da kyar to fitanta ma wani aiki ne wannan kun ga kofa shiga ne na gani tun daga can sai na kewayo ta haka gani na kewayo ta can inda yake da dama daman nan tukun na samu na shigo gani jiya kaga a jikin wayannan karahunan kasa suke gaba daya amma ka duba yau yanda suke ka duba ka gani dan Allah gani gani wannan daga can shiga ne za ta yi wannan kaga kofar kenan jama take an ta jamal take an ta gani nan inda nayi tsayuwa ne nan gurin sawaye nan inda nayi tsayuwa nan gani dan ma ina da dan failo haka na dan share ne wajen motar in ba da failo ba gani dan nan ita ce dan karaci chat a ganta nan roma an kasa gani an ganta wannan ita ce wayyo Allah sanyi gani na dan hahada da na hahada za ka hana na dan cure ta kaman wata dakuwa gani ta wannan kankara ce sai ka ce garin sukari gani ko kuma in ce sai ka ce fulawa sai ka ce garin fulawa ko kuma sukari ka duba gani nan Allah ai to sai a hankali bari na samu na shiga ciki ya fi mun sanyi na tsaya sai mun yawa to assalamu alaikum.